Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Said, wanda aka fi sani da DJ Dagarioxx. A cikin wannan channel tawa DJ Dagarioxx. Yau na zo dan ceko dan ba KYC na haske akan payment din da za a yi na access money, saboda ba kowa iya amfani da access account ba. To zamu muku bayani yanda za ku yi amfani cikin sauki ba tare da bata lokaci ba. Kamar yadda ka sani ne already, idan ka riga ka bude account, sun umarce ka bude, ka riga ka bude, ya bude ma kamar haka, sai ka danna okay, ka dan jira kaɗan. Ina son muku dalla-dalla yanda za ku gane. To abin da nake nufi dai, kamar yadda kuka sani, bayan ka shigo wajen transfer, kamar haka ka danna true order. Yawwa, idan alal misali kana neman kamar su ecobank access yellow account, kawai zaka shigo nan direct. Yawwa, abinda zaka yi kana danna good replay nan kenan, kawai zaka danna replay haka. Idan kana neman ecobank direct, zaka danna 27. Idan kuma kana neman access yellow account, zaka danna 49. Dare zai ce ka sa mai number account din, kawai sai ki transfer naka. To mu koma baya, tunda kun gane wannan sashin. Alal misali kana da GT bank, PDLT Pace bank, kawai abinda zaka yi ka danna replay haka, sai ka danna 2. Yawwa, to idan kana da son GT bank kake so kai wata transfer ka, zaka danna 29. Bayan ka danna nan haka, sai ka danna 29 direct, zai sai ka sa number GT bank naka. Idan kuma PDLT ne, zai ce ka danna 22 PDLT direct, da ka sa number account PDLT, zaka transfer ka. Idan kuma access bank ne da kai, zaka danna 23 Pace bank, Pace bank, zaka danna 23 anan kenan. Kana danna shi kaman haka, kawai zai ce ka sa account number ka na Pace bank, kawai direct kana sawa. Kamar yadda kuka sani, idan mutum ya sa kawai, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Idan da mai tambaya, zai iya tambaya ta comment. Duk wanda bidiyon ya burge shi, zai iya liking, ya tura wa 'yan uwansa su yi subscribing nawa, su danna mun alamar liking, mun gode. Duk kuma mai buƙatar sims, yana buƙatar sims mai sauki, muna da su ga su. Airtel, muna da sima-simai Airtel, za ku iya neman mu da wannan number. Mun gode da zaɓen DJ Dagarioxx. Sai kun ji mu a darasinmu na gaba. Mun tanadar muku da bidiyoyi masu kyau-kyau da za ku ji daɗin shi, insha Allah. Ku kasance da mu a tashar DJ Dagarioxx.